abin kauna bai san rabe inda ya koya rabe duk nishadi na yayi tarwatsewa sirrin farin ciki soyayya ba ta kurawa mai so a so shi kan so ba abin da ba zai iya ba na durkusa akan gwiwata idan kuskure ne ki yafiya garan dankin kama mini har magana neman kina karaɗe gauyi na koma birane fito na ganki ni kallon kauna kin ji arewa suran nake cikin raina duka ne zan bayyana soyayya tsirtsigi na ta kayi mini illantarwa ni ba ni fasa yarda domin kin zama rayuwa manta da ke hakan ban san yaushe ne zan iya ba kukan da ni nake da gishirwa ba ta gushe ba duk da na asali rabuwa ba ta zamto mutuwa ba amma ki shaida yin banganki ba gida ba zan koma ba dan babu lafiya dan baki ba zan iya ba da shan da ke kamin wata ɗa ba zan so ta girbi ba na zo da lallama hauraji ba zan fara gwaji ba garin yayi shiru san ba na jin ko da tsuntsaye ina zan bincika dan na san ke ba ke da kawai na zama majnun kanki bai shakar kowaye hakan ne mai kiyau na kodi ma zafin sawaye ba za na so ki dan kyau ba ko dan surarki sai dan halin ki haƙuri na sanyo mani na kure ki to kare ki manta da ma tausayi alkairi ne na afuwa ra'ayina kanki ba zai canza ba na tambaya gurabe an ce baki abokin gaba dokar ki kirkire ta a kaina ni ba a zan jure ba cin kwamfure ke karba a sanya shi yar baba da a zuciya abadan ni ba a za ki fice ba kallo na ruduwa ya zamo na yi wa mata yi san ba su birge hali ra'ayi na dai